Farama. Tararara. Aluta happy birthday. Aluta Allah ya kara wa shekaru albarka. Mun gode. Happy birthday. Ku shigo ku game da wannan kungiya mai albarka ku dawo nan da National Association ku dawo nan tsafta kai tattaki domin mu zo mu kawo maka wannan kati muna taya ka murna ubangiji Allah ya kara wa shi albarka Allah ya kara wa rayuwa albarka irin yadda kake taimako na matasa kake faɗi tashi wurin ga cewa an ci gaba a Najeriya baki daya muna roƙon Allah ya kara maka karfin gwiwa ya kara maka kwarjini ya kara maka capacity cikin al'ummar Najeriya bayan wannan duk kacin dan da rike kungiyar ta kara cewa lallai dole sai ta fito ka dauke su ma irin abubuwan da take yi da matasa sannan kuma kungiyar nan za ta ɗauki waɗannan duk abubuwa da aka yi mutanen gwamnati za a saka ta kuma kowa da kowa zai gani insha Allah muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwar albarka Allah ubangiji ya ba da sa'a thank you. akwai mutane na wanda muke tafiya da su akwai baba Ali da su gofiya da izinin Allah na ba su kuma insha Allah waɗannan gidaje suna hannun alhikima da izinin Allah gobe suwar takardu zai kuma nuna musu waɗannan gidaje za su koma hannunsu